Allah ya bata mana. Ma Allah ne ke yanzu da na ji wani wuce nan a wata mota na zama da gani. Ba ni ya bata malam. Mu ka san tsofaffin sojoji idan alluran bata motsa tabbas gari muke rikitawa. To ina cikin tuka motar nan allura kaza motsa na banka mota. Allah ma ka ai yanzu ban da mota. Aba da bata malam. Sai ka tuna mun lokacin da ƙuri sai da ne wata tara a kan biya. Allah ka ji manya sai da ne sauƙwa 999 sauƙwa 999 ina kan biya ba abinci ganye kawai nake wallahi ganyen biyu duk sai da cinye shi. ai ana gaba da malam da ka faɗi wannan magana sai ka tuna mu lokacin da nake gane soja na ina gane dina a kurtun soja lala na yadda kai an taɓa zuwa wani yaƙi ba lokacin da aka yi yaƙin duniya na uku kai lokacin da an yi katari Allah ya wuta mana guri ya guri rinti ya rinti abokan gaba sun samu tsakiya rindinan mu tana gefe kwamandan ya ce yaya na ce oga sa umarni shamsham ba gile ba kwamfule zai shiga cikin abokan gaba mai ihu oga ya ce oke ya ce kurti idan gari na ce oga sa ya ce kurti idan gari da ban so rasa uku ya ce na ce oga ce oyarsa ya ce ka tare min abu dan uwana ba na son kowa ya bata gidan da in yaƙe su in nan aka saka cikin dogo aka harba ni da na je na kashe abokan gaba sai da dawo aka zo aka yi minna aka ci gani ma aka fati ba da koma kina zan yi burje ina haka sai na ji wai ai ban da kai to na ji ban da kai na ƙara koma filin daga ina zuwa yanzu kan yana cewa idan gari ga to ka ce da bai ni arama kai in magana ƙarya ce kai bai nuna kanka ce kamar ƙarya da ka bai ba sanin me nake a biya watan ka tara so wata 100 ba daya sannan ka zo ka yi ka kari na ma ka zo na kai